So wayanda suka yi wannan HANA din, wannan Testnet da muka kawo na HANA din nan, so wayanda ba su iya transaction ba, so ga yanda za ku yi transaction da akwai wayanda suka dan tutturo wallet address din su, za mu sa shi a group, sai ka zo ka kwafi wallet address din da kaga dama ka dan tuttura haka. Ga yanda za ka yi transaction din. Idan ka zo za ka shiga cikin wallet ɗinka ko kuma cikin inda dai ka yi abun. Yawwa, bayan ka shiga HANA ɗinka kamar haka, abinda za ka yi kawai shine ka ɗan uwa kar ka manta dama ka kwafo address na wani. Ka kwafo address na wani, kawai sai ka zo ka taɓa transfer ɗin nan. Gayi nan za ka ga nan gurin shi za ka danne da ɗan kan yatsarka kamar haka. Kawai sai ka yi pasting na address ɗin da ka kwafo a wurin kamar haka. Bayan ka yi pasting ɗin shi a gurin, sai ka zo nan gurin alamar 0 ɗin nan, sai ka taɓa gurin kamar haka. Idan wanda zaka tura mawa, kamar misali group ɗinmu da muka buɗe muka ce kowa ya yi join saboda testing, to kai tsaye in kana ciki misali zaka tura ma wani, zai shi ma zai iya turo maka, sai ka kwafi address ɗinsa ka ya turo maka, sai ka sa 2.5 kamar haka. Kawai bayan ka sa, sai ka zo daga nan a ƙasa zaka ga alamar ja, wannan alamar da ɗan aro ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Yawwa, ga yanan za ku ga ya riga ya tafi. To kawai bayan ka tura mai kamar haka, sai ka zo kuma nan, sai ka zo daga nan ƙasa, za ku ga BTC, sai ka taɓa kan BTC, da address ɗin dai za ka taɓa kan BTC, sai ka zo nan gurin, sai ka ƙara yin pasting na address ɗin har ila yau. Ga nan na yi pasting, kai tsaye sai ka zo ƙara zuwa nan ɗin. Bayan ka zo sai ka saka 0.1 kamar haka, sai ka zo nan gurin, sai ka ƙara taɓa wannan alamar aro ɗin, shine wurin yin transfer ɗin. Ga nan na taɓa, shikenan sai ka dawo nan ga ET ɗin nan, shi ma sai ka taɓa kanshi kamar haka, sai ka zo nan gurin, sai ka ƙara yin pasting na wannan address ɗin da ka kwafo. Ga nan kamar haka. Bayan ka yi pasting ɗin shi, sai ka ƙara zuwa nan gurin shi ma. Yawwa, sai ka sa 0.1 shi ma kamar haka. Kawai sai ka ƙara taɓa wannan alamar kamar haka. Yawwa, shikenan kaga mun yi HANA, mun yi BTC, mun yi ET, sai ka zo nan USDC ɗin nan, sai ka taɓa shi ma kamar haka. Shi ma sai ka zo nan gurin, sai ka yi pasting na address ɗin da kawo kwafi. Gayi nan na saka, sai ka ƙara zuwa nan gurin shi ma. Yawwa, sai 0.1 shi ma kamar haka, shi ma sai ka ƙara taɓa nan gurin. In ka kwafo address ɗin wani, zaka bi su one by one kamar yadda ka ga na yi. Amma abu mafi muhimmanci a nan gurin shine kar ka sa abin da ya wuce 1.5 idan wanda zaka tura mawa baka da tabbacin zai turo ma kai ma ya dawo ma da shi, saboda ka yi economy kai ya kare, saboda ya zama kana yi dan rana. Idan kuma ya zama wanda zaka tura mawa zai iya dawo ma da shi, zaka iya sa 2.5 kamar yadda na faɗa. Kullum ka ga wani a bedroom nan bangaren ET, shi ma ban yi ba, shi ma zaka taba shi kamar haka, kamar yadda ka ga na yi masauran. Shi ma zaka zo ka yi pasting na address a nan gurin kamar haka. Ga nan zaka ga na saka, sai ka sa 0, shi ma sai ka taba wannan alamar. Shikenan, yanzu mun gama testing na wannan blockchain din. Sai na je na sake ɗauko address din wani misali, sai na zo shi ma in tuttura haka. So haka ake yin testing. Da haka ta yi, za ka ta yi, duk lokacin da ka ɗan samu lokaci, ɗan ɗauko wani address ka ɗan tuttura. Hakan sai ka ga ka tara transaction volume da yawa. Sai ga idan an zo da ai allocation, ba mamaki su yi considering su waye suke da transaction volume da yawa. Sai ga ka fi samu, ba mamaki wanda yake da transaction volume kaɗan ya sama, let's say ya sama kaman guda 100, kai da kake da transaction volume da yawa ka sama 200. So haka ne abu. Idan ka duba ga nan ka taba activity din nan, ga nan da ke gefe, zaka ga yawan transaction da nayi, ga sunan
suna da yawa ga sunan, saboda kullum ina su turo min, ina tura musu, wasu suna turo min. Haka ake yi, haka ake yin wannan testnet din. Waɗanda kuma ba su join na telegram group namu ba za su iya yi, musamman waɗanda suke buƙatan su yi register wanda suka same mu a YouTube channel ba su yi ba, su duba description ko comment section, za ku ga mun aje muku link na yi register. Sannan za ku ga mun yi muku bayani na yadda za ku yi register kai tsaye. Sannan bayan kun kammala register, abu na gaba kawai da ake buƙatan ka yi, za ka taɓa alamar settings ɗin nan da ke ƙasa. Ga yana inda zaka ga sun samu ka show private key, sai ka taba shi kamar haka. Ga nan zaka ga sun ce ka saka password da kai amfani da shi, kana sakawa a private key ɗinka ga nan zaka ga ya bude a nan gurin. Idan kuma ka riga ka yi kwafi ka aje shi tun lokacin da ka yi register, shikenan sai ka je littafinka da kake rubuta airdrop ɗinka, ko kuma ka je kai pasting ɗin shi a wani wurin da ka san kana aje a private key naka. Wannan ba Passphrase bane, private key ne da aka kowa ya sani, sai je adana shi. Sannan wajen register wanda suka kasa, ku lura da kyau, ana samun matsala wajen saka password saboda suna buƙatan harafi 12 ne. In so samu ne ka sa a capital letter, small letter, number and symbol kamar irin a din nan mai zagaya, hash ko alaman naira kamar yadda kuka ga wannan. Wannan shine a takaice yadda ake yin testnet na wannan blockchain din. Muna fata Allah ya samu dace. Shirye-shiryenmu na gaba da zarar mun sake su. Za ka gani